Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya waye gari lafiya. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ina godiya da dukkanin members musamman na Arewa CMDX bisa addu'o'i da fatan alkhairi da kuka dinka yi min sakamakon wannan achievement da na samu na siyan mota a cikin ƙasa da wata 4 da yin wannan business. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya da dukkanin members da suke arewacin Najeriya da sauran sassa da suke kasashen Afirka da na duniya gaba daya. Sannan ina so ne amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin 'yan uwa da abokan arziki cewa business na CMDX business ne da mutum zai yi ya kuma samu canjin rayuwa a cikinsa cikin lokaci kankani, wanda in dai ka tsaya da gaske kai believing da abin da kake yi, sannan ka yi commitment, ka dinga gayyato 'yan uwa da abokanan arziki, kana nuna musu wannan opportunity din, to tabbas duk wacce irin sana'a da kake yi ko kuma wani irin aiki da kake, to za ka tabbatar da cewa ka sami wani ƙari akan abubuwan da kake yi na yau da kullum. So don haka ina amfani da wannan dama cewa ina gode muku, ina ƙara gode muku cewa duk wanda yake a cikin wannan team namu ya dage zage dantse, domin akwai alkhairi a cikin wannan business. Ina gode muku, ina ƙara gode muku, kuma ina ƙara ba da shawara cewa duk wanda yake ya enrolling bai registration bai kokari yayi activation. Wanda ya activation yake da basic member, kai kokari kai upgrade zuwa package na gaba, prime to bronze. Akwai promo har yanzu da ake gabatarwa, to ina ƙara kira ga 'yan uwa cewa wanda yake da dama ya kokari ya upgrade domin cin moriyar wannan harka. Lalle CMDX tun a yanzu idan ka shige shi, idan za ka rinka sharing opportunity din, ka bi system dinmu na business na referral link, to tabbas za ka rinka samun alkhairi tun kafin a ce CMDX ya kai kwata dala, ya kai half dollar, ya kai $1 zuwa abin da ya sama. So ina gaishe ku, ne muku fatan alkhairi. Mu yanzu Allah ya fito da mu, za mu fita cikin hidindimin mu ne yau da kullum. So dan dama ni malamin makaranta ne, yanzu za mu je mu dau alli mu koyar da yara, sannan idan mun dawo kuma mu ci gaba da fafitukar mu. Ina gaishe ku, ne kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.